Turkash yau ake yin ta a cikin shirin wata shida. Zara ta gano Ɗahiru bayan dogon bincike da ta yi. To amma fa duk da hakan wani alkhairi ne ya zama domin ta amince za ta aure sa da gaske bayan ya faɗa mata dalilin da ya sa ya yi wannan fidda kaman yana ɗan attajiri ya mai da kansa mai moya. Ta daga wani ɓangare Albashir bayan dogon bincike da suka gano cewa tabbas Ɗahiru mai ruwa ne, ɗan garuwa ne, sannan kuma ƙasƙantacce ne, wanda dalilin hakan yasa aka tara mutane a cikin ma'aikata domin a aiwatar da fati da za a bayyanar da asalin waye Ɗahiru a ci mai mutunci a cikin jama'a. Sannan kawuna kuwa zai samu amfani, zai samu damar raba wannan auren, wato a yanzu ya tabbatarwa da duniya cewa ya yi fidda kama ne domin ya sace dukiyarta kuma don tana da kuɗi ne. A matsayin sa na uba zai sa dole ko kotu ne ma ta raba auren, kuma sannan ya aura mata wato Albashir domin shi ne ɗan uwanta, sannan zai ci gaba da kula da ita da dukiyanta saboda ɗan uwa duk wato nakan ne. To masu sauraro ku biyo mu sannan a hankali don jin yacce za ta kaya cikin shirin wata shida. Amma sai dai idan wannan shine ziyaranku na farko, to muna mai daɗa roƙonku da ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikace-aikace da shirye-shiryenmu da muke a koda yaushe su dinga isuwa gare ku da zarar mun ɗaura. To masu sauraro, tabbas a yanzu haka kawuna kowa bayan wannan shagalin da aka tara, kafin izuwan wannan shagalin Amira ta faɗa wa wato ita Zara abubuwan da ke faruwa da abin da ake shirin aiwatarwa akan kawuna kowa ba don komai ya haɗa wannan bikin ba. Sun gano cewa tabbas Ɗahiru ɗan garuwa ne, sannan ana so a ci zarafinsa a tona mai asiri a cikin bainan nasi. Hakan ne ya sa ma ta bugo ta faɗa mata domin ta san yadda za a yi ta kubutar da shi daga tozarta. Bayan Zara ta gano Ɗahiru waye ne, sannan ta amince za ta aure sa, sai ta tabbatarwa da Ɗahiru ko da an ci zarafinsa ya haƙura kar da ya ce komai, amma idan sun ce sake ta ya ce ba zai sake ta ba. Kana ya nuna cewa sam duk yanda za a yi ba zai sake ta ba domin dukiya ai na Allah ne. Daga baya kuma idan wa'adin abin da suke so shirinsu ya afku, in ya so sai a ɗaura auren na gaske. Duk da cewa ta faɗa wa yayanta abubuwan da ke faruwa, wanda gaba ɗaya a yanzu haka ta faɗa mai gaskiyan bayani. Ta faɗa mai irin dalilin da ya sa aka yi wannan abin. Amma a yanzu haka sun gano cewa ba daidai ba ne. To amma cin da auren nan an riga an fara yin sa na wasa, to cin da suna son juna, za su tabbatar da wannan auren na gaske. Domin a yanzu haka Zara tana jin in ba Ɗahiru ba za ta yi rayuwa ba. Duk da cewa mahaifinsa ya kawo mai matsala wajen sai ya je ya ga 'yar babban amininsa saboda a haɗa su aure domin ci gaba da ƙulla zumunci. Amma ba su fahimta juna ba. Hakan ma ya sa mahaifinsa ya yi haƙuri ya bar sa saboda dukansu ba wanda yake son kowa. Kuma daman kawai za a yi auren ne don zumunci. Tabbas idan aka yi a garin neman zumunci za a ɓata wani zumuncin. Hakan ne ma ya sa a yanzu aka fasa. To masu sauraro duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu, sai a dakace mu a biyo mu a bidiyo na gaba jin yacce za ta kaya cikin shirin.